ƙarshensa ba zai yi kyau ba. Sanin wasu saka ya ci halle ba musa ba, zama na duniya kalilan ne ba mai yawa ba, da matsala da ka yarje masa ya maka zamba, kada kira mu'amma mai cutar ki ba ne nasara ba. Tausaya wayannan da kike ciki metawa da tsanani ina a tare da ke bana gusawa, kuma yana da lokacinsa ta gane musawa, wanda ya miki haka san ba za ya gama da kyau ba. Kawai ki daure komai za a furta ne da wani ba ma rabe ba. Mana da mawa da dai kaka ce ka ca mutane, ka biya mutane za ka ishe wa misalta gari ana ta shela cewa wai ne na makanta, idan magana in mata ummi ba wai ne ba na santa, daga tsarin da za a yi wa ga mace ba zai mace ba. Na san ba so da ranki ne ba abin nan da ya faru, ki ɗauka haka kastina ya kai da kita da daru, wanda yau da rake maki hakan shi ya kwaru. Nan ne zan takaita wannan zancen ban gama ba.